Masu kallon mu ga labaran duniyar mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci jami'an tsaro da kada su biya kuɗin fansar sakin kusan ɗalibai 300 da malaminsu da aka yi garkuwa da su a makon da ya gabata daga wata makaranta da ke Kaduna a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Tinubu ya kuma umarci hukumomin tsaro da su tabbatar da an kubatar da dukkan mutanen da aka sace ba tare da biyan 'yan bindigar kuɗin fansa ba, kamar yadda ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya shaidawa 'yan jarida a jiya Laraba. Ministan ya ce shugaba Tinubu ya faɗa wa sojoji da ke laliban inda ɗaliban suke da su tabbatar da ba a biya ko sun kwabo ba. Tun da farko 'yan uwan ɗaliban da ke tsaron sun ci 'yan bindigan sun buƙaci a biya su kuɗi mai yawa domin su saki yaran da suka sace daga makaranta a ƙauyen Kuriga. Cikin makon da ya gabata an sace mutane da dama ciki har da fiye da mutum 60 daga wani ƙauye a jihar Kaduna. Cikin shekaru uku da ta gabata ɗaruruwan ɗalibai aka sace, wasu a cikin su an sake su bayan tattaunawa da hukumomi duk da cewa jami'ai sun musanta biyan kuɗin fansa. Wata doka da aka amince da ita a shekarar 2022 ta hana biyan kuɗin fansa ga masu garkuwa. Karuwar sace-sacen mutane na zama kalubale da gwamnatin Tinubu ta alkawarin magancewa ta fannin matsalolin tsaro. Gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara ya rattaba hannu kan dokar haramta sayar da biredi da ba shi da sunan kamfani wanda ake nadewa cikin leda da kuma sayar da fiye da lita 50 na man fetur da kuma amfani da gilashin mota mai duhu a jihar Zamfara. Dauda Lawal ya sanya hannu kan doka a ranar Laraba a gidan gwamnati da ke Gusau. A ta sanarwa da kakakin gwamnan Zamfara Suleiman Bala Idris da fitar, ta ce dokar ta yi maganin matsalolin da aka bayyana suna janyo kalubalen tsaro a jihar. Ya ce an yi dokar ne saboda har-haren baya-bayan nan da aka kai kan wasu yankuna a sassan jihar. Sanarwar ta bayyana cewa sakamakon har-haren da aka kai a baya-bayan nan a wasu yankuna da ke sassan wasu ƙananan hukumomin jihar musamman Zurmi da Shinkafi da Ƙauren Namoda da Talatan Marafa da kuma dawowar ayyukan 'yan bindiga da sace-sacen mutane a wasu yankuna na wasu manyan titina a jihar. Gwamnan ya kuma haramtawa masu motoci a jihar Zamfara amfani da gilashi mai duhu, sannan kuma an haramta musu rufe lambar motocinsu a lokacin tuki. Zamfara na daga cikin jihohin da suka fi fama da matsalar tsaro a Najeriya, inda fashin daji ke shiga ƙauyuka suna sace-sace tare da garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Hukumar da ke dakon wutar lantarki wato TCN shiyar Kano ta kaddamar da na'urar transformer mai karfin megawatt 70 a tashar Dan Agundi a kokarin da take na da inganta aikin tashar bayan afkuwar gobara. Da yammacin jiya ne General Manager na shiyar Kano Bashir Muhammad Gote ya jagoranci kunna na'urar transformer, inda ya ce tuni ta fara aiki domin daɗa wadatar da yankunan da suke samun wuta ta wannan tasha. A cewar Gote, a baya muna da na'urar transformer guda uku waɗanda suke da ƙarfin megawatt 144 kafin faruwar gobarar. To amma gobarar ta shafi na'urar transformer guda biyu inda ɗaya ta lalace gaba ɗaya, ta biyun kuma ana kan gyaranta a halin yanzu. A zantawar da jaridar GTR Hausa jim kaɗan bayan kunna sabuwar na'urar transformer, General Manager ya ƙara da cewa dama akwai na'ura sabuwa da aka gama aikinta amma ba a kunna ta ba. Wanda kuma ganin faruwar wannan gobara ne yasa gwamnatin tarayya ta bada umarnin kunna ta a fari kenan da aka kunna ta a jiya misalin karfe 4:51 na yamma. Hakan na nufin a jumlace tashar lantarkin Dan Agundi tana da na'urar transformer guda biyu masu aiki yanzu haka, waɗanda suke da ƙarfin megawatt 118 a inda ake gyaran raguwar ɗayar mai megawatt 48. Tashar lantarkin ta Dan Agundi dai ita ke tunkuɗawa kamfanin Kedko wuta domin su raba ta ga ɓangarori da dama na hukumomin gwamnatin tarayyar da ma unguwannin jihar Kano. Haka kuma babban ofishin hukumar da ke dakon wutar lantarkin wato TCN shiyar Kano shine yake kula da jihohin Kano, Jigawa, Katsina da wani yanki na Bauchi da ma wutar da Najeriya take bawa jamhuriyar Nijar. A ranar Lahadin da ta gabata ne hukumar da ke dakon wutar lantarkin wato TCN shiyar Kano ta tabbatar da tashin gobara a tashar lantarkin da ke unguwar Dan Agundi a sakamakon wani tartsatsin wuta da ya tashi daga jikin injin dakon da ake amfani da shi a tashar. Kwamishinan 'yan sandan Kano CP Muhammad Hussaini Gumel ya yabawa wani mai sana'ar POS da ya mayarwa da wani ɗan kasuwa kuɗi kimanin naira miliyan 10 da ya tura masa bisa kuskure. Tun da fari mai sana'ar POS ɗin mai suna Muhammad Sani Abdulrahman mazaunin unguwar Kurnar Asabe shine ya shigar da rahoto a gurin 'yan sanda kan cewar ɗaya daga cikin kwastomominsa ya tura masa naira miliyan 10 bisa kuskure inda ya tunanin naira 10,000 ya tura masa.
amma tuni 'yan sanda suka gano wanda ya yi kuskuren tura kuɗin bayan shafe watanni 3 suna bincike. Hakan ce ta sanya kwamishinan ya yaba wa mai POS ɗin, amma 'yan sandan da suka gudanar da wannan aiki na nuna tsoron Allah. Sanarwar da kakakin 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa fitar da asbahin yau Alhamis ta ƙara da cewa tuni aka gano mai kuɗin wanda ɗan kasuwa ne a kasuwar hatsi ta Dawanau, inda aka damƙa masa kuɗinsa har ma ya bawa mai sana'ar POS ɗin tukucin naira 500,000. A ƙarshe kwamishinan 'yan sandan Kano CP Muhammad Usaini Gumel ya bawa mai POS ɗin dangane da wannan gaskiya da hali na gari da ya nuna, inda ya fatan sauran jama'a za su yi koyi da shi. A nan kuma an shawarci al'ummar musulmi da su kara zage damtse wajen yin waɗannan abubuwa guda 8 a wannan lokaci na ibadar azumin Ramadan. Tsohon liman barkin sojin Bakabo kuma liman masallacin Juma'a karamar hukumar Doba, Major Lawal Yakubu mai ritaya ne ya ba da shawarar ga al'ummar musulmi akan su lazumci waɗannan abubuwa domin samun dacewa da rahamar Ubangiji. Abubuwan su ne na farko, musulmi ya kyautata niyyarsa wajen yin dukkan wani aiki na ibada da zai yi musamman a wannan lokaci na ibadar azumin Ramadan ɗin, domin yin niyya mai kyau shine matakin farko na karɓar kowanne irin aiki. Na biyu, ana buƙatar mai azumi ya kyautata azumin nasa ta hanyar yin duk abin da zai inganta azumin nasa da kuma ƙauracewa dukkan abubuwan da za su iya ɓata azumin domin gudun yin kishirwa da yunwar banza. Na uku, ana son mai azumi ya yi ƙoƙarin kiyaye sallah kama daga tafarilla na fulfili da aka saba yi a kowace rana, wato rawatib, sallar tarawih da kuma tsayuwar dare. Na hudu, ana son mai azumi ya yawaita ciyarwa musamman a wannan yanayi da al'umma suke cikin yunwa, domin ta hakan ne mutum zai samu ladan azumin waɗanda ya ciyar ba tare da an taɓa nasu ba. Na biyar, ana so mai azumi ya yawaita neman yafiyar Ubangiji da ma waɗanda ya saɓawa, kuma ya fi waɗanda suka saba masa. Na shida, ana buƙatar mai azumi shagala da karatun Alƙur'ani mai girma, duba da ɗimbin ladan da ke tattare da hakan, domin yana cikin abubuwan da ake samun lada mai tarin yawa idan ana aikatawa a wannan lokaci. Sai na bakwai kuma na ƙarshe wanda shehin malamin ya faɗa shi ne a yawaita yin addu'a musamman a lokacin sahur da lokacin da ake tsaka da ibadar azumin har ma da lokacin buɗe baki, domin ana karɓar addu'a a waɗannan lokuta da ma sauran lokuta a cikin watan azumin Ramadan ɗin. A don haka ya buƙaci musulman Najeriya da su sanya ƙasar cikin addu'a domin neman Allah ya kawo wa talakan ƙasar da ma ita kanta Najeriya mafita daga tarin matsalolin da suka yi musu katutu. A ƙarshe, Sheikh Lawan Yakubu mai ritaya ya yi fatan Allah ya sami ibada karɓaɓɓiya kuma ya kiyashe mu da yin kishirwar banza. Hukumar kwastam shiyar Sokoto da Zamfara ta bi umarnin shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu wanda ya bayar na inganta samar da abinci, inda ta bayar da izinin sakin manyan motoci 15 da aka kama makare da hatsi ga masu su a ranar 12 ga watan Maris ɗin shekarar 2024. A ta sanarwa mai ɗauke da sanya hannun jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ashiyar ta buƙaci 'yan kasuwa da su gaggauta sayar da hatsin a kasuwannin Najeriya, ana mai jaddada ƙudurin hukumar na yaƙi da ayyukan fasa ƙauri. Bugu da ƙari, Controller Kamal ya sanar da ƙoƙarin haɗin gwiwa tare da hukumar tattara bayanan sirri na Custom CIU da kuma ƙungiyar haɗin gwiwa ta JBPT domin sanya ido kan yadda ake rarraba waɗannan hatsi a kasuwannin cikin gida, tare da tabbatar da cewa ba za su samu hanyar fita daga ƙasar ba ta hanyar fasa ƙori. A nasa ɓangaren, sakataren ƙungiyar masu sayar da hatsi ta Sokoto Dahiru Ladan ya nuna jin daɗinsa ga shugaba Tinubu bisa tausayawar da ya kuma tabbatarwa da jama'a cewa ƙungiyar za ta tabbatar da cewa an sayar da hatsin a kasuwannin Najeriya kaɗai. Daga kotun shari'ar musulunci da ke unguwar Ɗanbari a ƙaramar hukumar Kumbotson jihar Kano kuwa, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Munzali Idris Gwadabe, kotun shi ta yankewa wani ɓarawo hukuncin zaman gidan gyaran hali na watanni 6 babu zaɓin tara. Tun da fari dai al'ummar unguwar Ɗanbare ne suka shigar da ƙorafin ofishin 'yan sandan ɗorayi babba, inda suke zargin wani matashi mai suna Abdulaziz Abubakar yana yi musu sata ta hanyar cire musu kwanukan rufin gidajensu, kafin daga bisani su samu nasarar damƙe shi cikin dare yana ƙoƙarin shiga wani gida. Amma bayan 'yan sanda sun gurfanar da shi a kotun ne mai gabatar da ƙara Speta Bashir Wada ya karanta masa kunshin takardar tuhumar da ake masa, wadda ta kunshi zargi 3 da suka haɗar da shiga gidan mutane, mugunta har ma da aikata sata, kuma nan take amsa laifinsa. To amma dai an sami kwanan rufin gidaje a wajen sa mafari kenan da jama'ar unguwar suka cika harabar kotun,
inda suke bayyana cewa ya dame su da sata. Tuni dai kotun ta yanke masa hukuncin zaman gidan gyaran hali na watanni 6 babu zaɓin tara, tare da yi masa nasiha da jan kunni da lallai ya daina aikata sata kuma ya zamo mutum na gari. A ƙarshe shugaban kwamitin tsaro na unguwar Ɗanbare Baba Habu Mika'il Warure ya ce sun yi maraba da wannan hukunci ta yadda zai zama izina ga masu hali irin nasa, duba da yadda barayi suka addabi unguwar tasu ta Ɗanbare. Daga ƙetare kuwa shugaban Kenya William Ruto ya tabbatar da shirin tura jami'an 'yan sanda zuwa Haiti da zarar an kafa majalisar shugaban ƙasa ta riƙon ƙwarya. Duk da jinkirin da aka samu tun farko sakamakon murabus ɗin firaministan Haiti, tattaunawa da sakataren harkokin wajen Amurka Antonio Blinken ya mayar da hankali kan gaggauta tura sojojin. Ruto ya jaddada aniyar Kenya na jagorantar tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya a Haiti domin maido da zaman lafiya da tsaro. Sai dai kuma kafa majalisar na fuskantar adawa daga wasu jam'iyyun siyasa, lamarin da zai iya tsawaita tsarin. Idan aka kafa majalisar, za ta naɗa firaminista na riƙon ƙwarya tare da haɗa kai da rundunar 'yan sandan ƙasashen duniya da Kenya ke jagoranta domin magance tashe-tashen hankulan gungun jama'a. Ƙungiyar Al-Shabab da ke Somaliya ta musanta alaƙa da mutane da kamfanonin da baitulmalin Amurka ya ƙaƙabawa takunkumi saboda zarge-zargen cewa suna almundahanar kuɗi domin ɗaukar nauyin ƙungiya mai alaƙa da Al-Qaida. Baitulmalin Amurka a ranar 11 ga watan Maris ya sanar da takunkuma kan kamfanoni 16 da mutanen da ake zargi da tallafa ƙungiyar mayakan ta hanyoyi da dama. Cikin wata sanarwa da aka fitar a ranar 13 ga watan Maris, Al-Shabab ta musanta sanarwar ta baitulmalin Amurka, inda ta zargin cewa wasu mutane da kamfanonin da aka bayyana su a matsayin masu almundahana a haɗaɗɗiyar daular Larabawa da gabashin Amurka suna aiki bisa buƙatun ƙungiyar. Sanarwar ta ƙara da cewa ƙungiyar har yanzu tana musantawa tare da nanata cewa ba za ta bari a yi amfani da sunanta ba wajen cin zarafin musulman da basu ci ba basu gani ba, tare da kwashe dukiyoyinsu. Al-Shabab bata cika fitowa ta yi magana ba kan takunkuman da Amurka ta kakaba kan kamfanonin da ke da alaka da ita. A shekarar da ta gabata, baitulmalin Amurka ya saka takunkumi akan mutane da kamfanoni akalla 26 da ta zarga da tallafawa ƙungiyar da kuɗi. Labaran kenan. Bashir Ahmad Gasau, sai an ji manku.